Ta yaya kike sa mijinki farin ciki? Wannan tambaya a gare ki ne ke mace. Ta yaya kike sa mijinki ya ji cewa shi mai sa'a ne kuma shi ya samu kyauta ne da ya same ki a mazaunin mata a gare shi? Sannan ta yaya kike sa mijinki ya aminta da ke, wanda zai sa rayuwar aurenku ta zama cikin farin ciki da jin daɗi da kuma ɗorewa ta har abada? Shin wani abu ne na ƙarshe ko kuma yaushe ne za ki iya tunawa da kika wa mijinki wani abu na musamman da ya saka shi farin ciki? Shin mijinki yana daga cikin ko da yaushe mai kula da ke, mai yawan tayar da ke daga cikin damuwa idan har ya ganki kina cikin damuwa, mai sake farin ciki a ko da yaushe? Shin mijinki shine masoyinki kuma shine abokin rayuwarki kuma shine kyakkyawan mahaifin ƴaƴayenki? In haka ne, ya kamata ki samu wani lokaci ki raɗa masa a cikin kunnensa cewa kina ƙaunarsa. Idan kin taɓa yin haka, to ki ƙara yi, domin ba za ki taɓa faɗa wayannan kalaman guda uku ba masu sanyaya zuciya, wanda ba za su saka mijinki farin ciki a duk lokacin da kika faɗa masa, kuma zai ji cewa yana alfahari da ya aure ki. Sannan kai ki taɓa ƙoƙarin canza shi daga yadda kika san shi tun kafin ki aure shi, saboda kin san shi ne haka, kuma a haka ya kamata ki kula da shi. Kina iya tambayar sai saka ki a cikin duk wani abubuwa nasa da yake yi, wanda za ki iya yi da kuma wanda zai saka ki za ki ga cewa kina daga cikin abubuwan da yake so ya yi tare da ki. Kafa ki manta, duk lokacin kika kasance kina ba shi farin ciki, kina sa shi farin ciki da dariya, to hakan zai sa zuciyarsa ta nutsu cewa kin damu da duk abin da yake so da kuma abin da yake sa shi farin ciki. Bugu da ƙari, ki shirya mai abinci mai daɗi idan ya dawo daga aiki a kowace rana. Sannan wata rana ki shammace shi, ki ba shi mamaki da abincin da ya fi so a lokacin da ya dawo ya tara kin yi shi. Ba fa kawai zai farin ciki da abincin bane, zai farin ciki da kika ɓata lokaci wajen shirya mai abincin nan domin kina son sa. Sannan ki kasance mai godiya a gare shi a duk lokacin da ya yaba miki ko kuma yi wani abu na taimakon aikin gida a gare ki. Hakan zai sa taimakon da yake miki da ƙara dagewa da yi, saboda ya san kina yabawa da abin da yake yi. Sannan ki dage wajen neman wa mijinki duk wani abin da yake bukata, wanda kin san cewa yana bukatarsa a rayuwarsa kuma yana son sa. Ki tabbatar a kowane yini kin samu abu guda ɗaya da zai ja zuciyar mijinki da kika yi masa, wanda kin san yana son sa, kuma ki yi masa shi da zuciya ɗaya domin farin cikinsa. Dole ne ki kula da shigarki da kwalliyarki, ba wai kawai don kin yi aure ba ki zauna yanda kika ga dama. Dole ki kula da yanda zaki ja hankalinsa da kwalliya da kuma irin kwalliyar da ya fi so, wanda yawan kwalliyarki shi zai sa ya ji daɗi a zuciyarsa, kuma ya tabbatar cewa kullum ki amarya ce a gurinsa, saboda kina mai kwalliya tamkar ranar ya fara ganin ki. Ki samo wa kanki nutsuwa a duk lokacin da mijinki yake bayani ko yake faɗar ra'ayinsa ko yake faɗar wani abu da yake so, to ki nutsu sosai ki fahimce shi, wanda hakan yana sa namiji ya ji daɗi kuma ya tabbatar cewa kina girmama shi kuma kina son ra'ayinsa kuma kina son abin da yake so. Bugu da ƙari, kina iya ajiye masa wani ɗan bayani a cikin takarda, a motarsa ne, a inda yake zama ne, a koma ina ne, a cikin aljihunsa ne, ki saka masa, ki rubuta irin yanda yake a rayuwarki da yanda kike son sa da kuma yanda yake da matukar amfani a rayuwarki. Zuba masa ido a duk lokacin da kuke hirar soyayya ko yake miki magana, domin ido yana da matukar tasiri wajen soyayya. Wannan zai tabbatar masa cewa kina daraja shi kuma kina son abin da yake so, wanda yake jin ra'ayin duk wani ɗa namiji. A duk lokacin da ke tare da mijinki, ki kasance mai rike hannunsa, kina mai wasa da 'yan yatsunsa. Yana jin daɗin hakan namiji, saboda ko ta kika nuna mai soyayya, namiji yana saurin jin soyayya a ransa. Ki yi ƙoƙari lokaci zuwa lokaci kina ƙirƙirar ranar farko ga masoyinki mijinki, domin kullum ya dinga ƙara faɗa a soyayya kamar ranar farko, ranar da ya fara ganin ki a rayuwarsa. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu.